aka ɗauka aka saka. Bayan sun fita sun yi bayan gari sai aka bi su. Ayyatu hal'iru innakum lasarikun, aka ce an yi sata. Sata suka ce ai mu ƴan babban gida ne, ba zai yi mu zo mu yi sata. Aka ce musu dole an rasa mudun sarki, saboda haka kawai abinda za a yi caji. Aka ɗauko cajen kaya tun daga kan kayan babban, ana zuwa kan kayan Binyamin sai aka ciro mudun sarki. Sai aka ce to kun ce ku ba barayi ba ne, gashi kuma an samu abin da ake nema a kayanku. Kalu sai suka ce in yasarika faqad saraka akul lahu min qabl. Suka ce yalla ko in yaron nan yayi sata ba laifi bane, ba abin mamaki bane. Faqad saraka akul lahu min qabl, dama yana da wani wa barawo. Amma ma suka sha. In yasari, in har yayi sata, wannan ba abin mamaki bane. Faqad saraka akul lahu min qabl, wansa dama ya taba sata. Allah sai ya ce fa asarra Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Annabi Yusuf sai ya sake shanye wannan maganan a ransa, wa lam yubdiha lahum, ko a fiska bai bayyanar da takaicinsa ba. Qala antum sharrun makana, yace kuna nan a yadda na san. Jama'a muna ji, duk ka ɗauka waɗannan labarai bayanai da Allah ya yi na tarihin a banza ne. Wato dukkan maƙiyanka da kake gani, ka taɓa samun maƙiya irin waɗannan? An taɓa adawa da kai irin wannan? To saboda musulunci ya nuna maka shi addini ne da Allah ya tsara shi a kan tsari wadda ke inganta rayuwa ta duniya da lahira. Annabi Yusuf ya ce musu da ni dai ba za a ba da shi ba, tun da sharaɗin wanda muka kama da kayan mu rike. Lokacin da suka ɗebe tsammani babu yadda za a yi a basu Binyamin, sai suka koma suka yi shawara. Babban su ya ce to ni dai ba zan bar Misra, ku koma ku je ku samu mahaifin, ku gaya mishi abin da ya faru. In bai gaskata ba, tawagar da muka taho da ita ya tambaye su. Ni dai ba zan bar Misra ba, sai in baba ne ya ce na koma gida, ko kuma Allah ya hukunci akan zama. Suka koma. Kai wata rana Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya matsu, ya ce musu kai idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ya ce kawai ku tafi ku je ku binciko min Yusuf da dan uwansa.